kuma wanda ya haɗa biyu kamar sarkin Kano akwai kofar kudu akwai kofar yamma. akwai kofar yamma domin za ka sha mamaki in ka zo gidan Kano kaga kofar kwari din nan ai ya kamata a ce in ka taho za ka fito kawai ka ce tsoron ɗinki za ka kalla to me yasa ta karkato ta kallo ka bara kofar kwaro kaga ta kallo yamma kenan to kuma ita wannan kofar ita ce sirrin gidan to abin yake haka wani abu ne mai zaman kansa tunda ba da ka suka zauna suka yi abin nan ba da gaske aka zauna aka yi abin duk mutumin da ke neman arziki to ya kudu subhanallah ya kudu ko agalawa da kaji an faɗa a cikin wangarawa da suka zo su agalawa wangara aka ce malamai ne su kuma wangarawa agalawa yan cinikayya ne to daga mali in ka danno za ka yi nan ina ka yi kudu ka yi to ai da yaranmu na mali agala kudu kenan kudu shine agala to da yaranmu da ka duk mai neman abin arziki ko arziki to ya kudu ya tafi kudu to kona shine dalilin da ya sa mutane mafarautan suke yin kudu za ka ga in ana neman abin an fi yin kudu kayan da suke kudu na farauta a yanzu babu su a kowace nahiya ka duba gabas da yamma da kudu da arewa na kudin sun fi yawa na kudin sun fi yawa haka Allah ya shirya abinsa to ko akwai dalili a kansa to ai mushari ne a gurin to duk wanda ka gani kuma ɗaliban arziki yake a duniya ko mutum ko dabba arziki take nema a duniya da haka inda ya fi yawa nan za ta je ta zauna inda ba arziki da yawa ba mutane da yawa inda ga mutane da yawa arziki ne yawa a gurin to arzikin ruwa yana nan arzikin dausayi yana gurin kana daɗa nutsawa kana da samun wannan ni'imar kana daɗa nutsawa kana da samun wannan ni'imar kana da nutsawa kana samun wannan ni'imar haka wa'annan abubuwan duk da kake gani a nan kudu a nan take da haka masu shiga da zai yanzu ba shakka ko da yanzu ma dajin da yake kudu a nan kudu babu shi a arewa babu shi a gabas babu shi a yamma ko akwai shi babu shi kana daɗa nutsa kana yin gaba saboda mushari yake kallo yana da kyau mafarauta su masu shiga daji su san me suke shiga yi wannan suke yin kudu din kuma a dinga raya kudu ta inda ya dace sannan in an shiga ka ai barna duk da wannan kuma dogon magana ce ma ba ita ya kamata in ce na ɗauko maka ba waccan magana da ka ɗauko ta barbushi da batsin burbura ina ga kamar ba mu kitse maka ita ba da gaskiya to bauta ba bauta ba ce mausumi wato matattara ce ta bayanin abubuwan da kamar ake yi a shekara a ce ƙasa ta yi budget to budget ne misali a yanzu kenan an bijirar da budget za a yi kaza ko an yi kaza ana son a samar da kaza kar a yi kaza da sauransu yanayin rayuwa irin na wannan lokaci saboda maganganu suna karo da juna wani suna nuna maka cewa mutanen nan kafirai ne ba su da addini wasu kuma gaskiyar magana al'amari na nuna cewa ba haka abin da yake ba akwai canji wanda ni a wajena na fi karkata zuwa akwai canjin kafircin nan gaskiyar magana ba wannan yanayin ya zo da shi ba ko kuma in akwai shi ma ba da wannan abin aka yi ba domin ko ba ya jidda afuwan fa na sake shiga makaranta ai ba komai to ko ba ya jidda da ya samu daura ma ya aure ta ƴaƴanta shi fa ba ya jidda nan in tarihinsa ya inganta to dama da ya taho mafiti ne dan iraki ne da ya zama mafiti ya zauna a misra ya bar misra ya taho wannan gari borno kanuri empire ya zauna ya yanko ta haɗe ya zo nan kafin hausa ya zauna sannan ya zo ya tafi ya wuce gaya inda aka yi takobinsa kobi duk bisa tarihin da ake faɗa ya tafi har daura ɗin ya je ya aure ta abin da aka ce ku yangata ta haihu sannan ita ma ta zo
ta dinga roƙon Allah tana sa malamai su ne mata addu'a. To ya lahal alamina malamai fa ka ce. Gaskiya. To idan ba da addini ba ina za a samu malamai. Kuma aka ce addu'a. Ba wani abu ake mata ba tsafi ba ko ba addu'a bisa tarihin abin da ake faɗa. To kuma a ce su ba musulmi ba ne. Kaga ba haka ba ne. Da haka wannan maganar yadda al'ada take ya gofe ko dama tsoho al'adar duniya ce. Ya gofe go ba? To yake nan. Su masu shiga jeji sun san ya gofe go. To a yanzu kai wakilin al'ummai da yawa ne ba iya masu shiga dajin ba. To ya gofe go a ɗebo sassaƙen wannan a yago ɗaɗɗoya a yago kaza a ɗebo kaza a haɗa maganin kaza zai bayar. A ɗebo kaza a ɗebo sassaƙen kaza a ɗauko kaucin kaza a haɗa maganin kaza zai bayar. Ya gofe go kenan. Tun a wancan zamanin tun a wancan lokacin da wannan fikirar da wannan tsarin kuma daga tajriba ne shi ne asalin shi yanzu kamar siddabar da ake faɗa. Ai larabci ne shiddatu tadbiri ne. To shiddatu tadbiri daga shiddatu tadbiri siddabar ya samu asali. Kaga yanzu siddabaru in kai abu kamar shine ake cewa kulumboto kenan. To ba kulumboto bane shiddatu tadbiri ne tsananin gwadawa. Shi ke ja wannan abu har abu ya tabbata. Zaka wayancan mutane da suka zauna a zamanin Barbushe wanda ake ce suna bauta a tsimbirbira. Zai iya yiwuwa akwai masu wannan fahimtar tunda akwai addinai da yawa ko kuma akwai tadodi da yawa tunda masu addinin lahi ba addini bane idan abin da ba addinin Allah ba ba addini sunansa ba tada sunansa. Haka akwai tadodi da yawa wanda suke ana iya isti'imali da su. Amma wannan yana da kamanceceniyar akwai yar dan gyaran fuska da ya kamata a ce al'amarin nan an masa. Cewa ba bauta ba ce wani abu ne da aka ajiye muƙayyadi kuma lokacin da ake abin nan shi ne kamar lokaci irin wannan an yi girbi zuwa ɗan abin da ya gaba kaɗan. Kaga lokacin tahdidi ne lalle yana nuna cewa a Disamba shi ne lokacin da ake yin wannan abin. Watan 12 nan da zai kama a wannan lokacin ake yin wannan abu. Ni har ranar ma kawuna ya faɗa min lokacin da ake wannan abu 20 zuwa 25 ga watan Disamba ake haɗuwa ake yin wannan abu. Akan kalami ake wannan haɗuwa a tattauna me aka samu na amfani me ake kallon ba'a da shi me kuma ake kallon ana da shi wanda za a iya sarrafawa ya ishi al'umma. Wannan ya faɗa mun kuma wasu abubuwan mamaki. Haihuwa annabi Isa a Disamba ne. To sauka alƙur'ani ma ran da Allah ya fara sauka ƙur'ani shi ma a Disamba ne. Kana bani alaƙoƙin nan. A Disamba ne 22 ga watan Disamba shekara ta 609 ran nan aka fara saukar da alƙur'ani. Haihuwar annabi Isa. Ran nan aka fara saukar da alƙur'ani. Sannan abinda tarihi ya tabbatar mai mikira'i ya faɗa cewa an haifi annabi Isa ranar 25 ga watan Disamba. Kaga watan Disamban ya kama. Wannan taruwa da ake ana yin ta ne bayan girbin nan kuma ruwa yana ɗaukewa ne a daga ranar 15 ga watan Oktoba. Shi kuma ruwa in an yi shi daga nan yankin tun daga Libya har ka zo nan yankin Karfi shi kuma wannan ruwa ya yanki. In aka ƙara ruwa dawa za ta zama burtuntuna sannan kuma gyaɗa za ta zama bori. An fahimta? A ƙayyade lokacin yake. Naka girbin yana kamawa ne daga 27 ga watan 10 zuwa har wannan lokacin da muke ciki. Yanzu manoma lalle na san sun kare dawa ta kwanta. Domin in suka bata ta wuce wannan lokacin to za su raba da tururuwa. To
in suka sari ƙasanta to za ta tarwatse a sama ne, naka wacce ta zube a ɗar to ruwa za ta zo ta ɗebe dan abin da za su samu a jikin zanganiyar ba shi da yawa. To shi ne hikimar kwantar da ita da ake. Hikimar kwantar da ita sai raba ta ƙara sata da wannan bushin da muke ci yanzu sai zo ƙara sata sai a zo a girbi sai a ɗaura ta ɗaurin damin dawa da ake faɗa kai da gindi sai a ɗanga ɗaure ta dami dami. To an gama wannan an kai ta rumbu to a nan ne suke wannan haɗuwa a ji bayanan da shi barbushi zai yi ga al'umma. Wannan shi ne hakikanin magana ta gaskiya. Ba tsarin bauta da ake. Ba ni ban hangi hakan ba. In ka hangi wannan maslahar da na kawo maka, wannan silkin da na kawo maka ta wannan tsarin, to ni ban hangi bauta ba ce. Akwai abubuwa da yawa da suke nuna cewa al'amarin nan ba yadda ake ɗaukansa ba haka ba. Ni a wajena. Akwai dalilai na da yawa, amma masu kallo da masu saurari ba wai ni ba munafasa nake ba, ba jayayya nake yi ba. A zo da abubuwan da suke na hujjoji wanda za su fi wa'annan ƙarfi a shirin yin sauka daga na'in karɓo wa'annan nan. Amma da illa akwai abubuwan da aka rarrage a hanya wajen ba da da saƙon ya zamanto mutane suke kallon kansu kamar da wannan yanayin na kafirci. Amma tun gabanin zuwan annabi Isa da shekara 2000 ma akwai garin Daura. Subhanallah. Ƙasar Hausa ke. Ai ka fahimta. Na fahimta. Kuma akwai alolinsu. Sannan ta jikin wa'annan mutane na gaya maka wancan magana ta farko da kiwo da noma ta gurinsu aka samu. Daga jikin kiwo da noma daga nan aka gane cewa tun kafin kiwo da noma kuma dama ana farauta. Daga mafarautan nan a tsohuwar sana'a ce, ita ce sana'a farko a duniya da aka fara tun kafin a samu noma da kiwon. Daga waɗannan da kake gani gwarazan nan da suke fitowa a ƙasar nan ko ma duk ko a ina a duniya da farauta suka ɗaukaka. Da farauta suka ɗaukaka har shi barbushin da na gaya maka an ce farautar giwa yake. Ga shi ana hana karin magana da ake ku gaya wa maharba ka tare giwa ta yi musu nauyi. In abu ya kai ya kawo ana son a zuga wani ci to ku gaya wa maharba ka tare giwa ta yi musu nauyi. Saboda yawan tuka amma shi an cin yake kashe giwa yana ɗauko ta. To amma ishara ce zuwa gani. Nuna jarumta. Kai nuna jarumta. Wa yake nuna jarumta? Mai shiga daji. Gaskiya ne. A nan al'amarin yake. Amma shiga daji ka tambaye su wanda suke yi. Suna tsayawa su yi sallah. Duk da na faɗa a baya ba sa tsayawa su ci abinci, ba sa tsayawa su sha ruwa, amma suna tsayawa su yi sallah. To amma ka tambaye su ya siya gane gabas a daji? Domin akwai inda za su je su ɗimoci. Akwai daji din an je ake ɗimocewa. Akwai ƙwarukan da in sun gani ka san ƙwaro kalma ce wacce ana iya gaya wa irin wannan ƙananan masu abubuwa kuma su ma manyan dabbobi sukan kira su da ƙwari. To ƙwarin a nan ma'anata shi ne wanda ya gwada wani abu wanda yake na shi ma irin nasa tsarakar da Allah ya bashi. Ka san kowace irin dabba da kake gani da irin baiwar da Allah ya bata. Wata gudu Allah ya bata. Wata ƙarfi Allah ya bata. Wata ma tusa Allah ya bata. Kamar bodarin da kake gani da ake cewa bodari. Ai idan dabba ta yi kansa za ta kama in yi juya bayanta in yi masa tusar to ba zai kama ba. Shi nasa abin da Allah ya bashi. Kariyar da Allah ya bashi kenan. Wani kariyarsa ta faratansa ce, wani ta fiƙoƙinsa ce, wani a jikin gashinsa kamar beguwa. Kaga idan aka matse ta yi wannan feshin to duk ƙarfin dabba sai ga tana ƙoƙarin kuma ya za ta kwaci kanta. A garin wannan ma sai ga tana nema an mata launi ko an fasa mata idanu wannan kibabin sun farfasa mata jiki. Da ana samun wannan kamar dabbobin abinan dakin daji misali. Kaga a harbinsa shi kuma a nan baiwarsa take domin harbin yakan iya wato ainihin balla fikar zaki
harbinsa kurin yana iya falla fiƙar zaki, shi kuma kaga anan Allah aje masa nasa. Sannan kamar kunkuru idan ya ga abin da zai farauce shi, kaga in ya dunkule ya cure ya shiga cikin abin da ɗin, to wannan kokon shi ba iya fasuwa, sai dai idan ba kamar dabbobi tsuntsaye wa ka ɗauko wanda za ka ɗebo su kamar irin su shaho, su za ka ɗebo, su ne suke iya kama shi ba. Shi ma shaho ɗin za ga in ya rungume shi sama zai da shi, sannan sai ya sako shi sai ya faɗo. To in yi sama da shi sai ya sako shi, in ya faɗo to nan wannan ƙashin na bayan ya fashe, to shi ma ana yake samun galaba da shi. Shi ma wannan abun ba duk wa'annan abu da kake gani duk wa'insu irin abubuwa ne Allah ya zuba su na ban mamaki. Wannan kwarin da kake gani da Allah ya tsatsaga bayan kunkurin, wa'insu abubuwa ne na ban mamaki a nan gurin. Alama ce muskila a nan gurin wadda Allah ya zuba sirrin agogo ne. To masu kallon mu da sauraron mu kun san an ce laifin daɗi karewa. A lokacin da aka ɗibo wannan shiri tuni ya cimma adadin da ake nema, sai dai insha Allah rabbi a shiri na gaba za mu dora da akar makallahu kan bayanin wannan baiwa da Allah ya wada gobe a kunkuru da lissafin agogo da ya ce akwai a ciki. Kana za mu dan matsa baya kan batun abin da ya shafi daurama da bayajidda. Sa'an nan har wa yau za mu ƙara komawa kan wannan taro da shi Barbushi ya gudanarwa tare da jama'a a sama. Abubuwan da ake tattaunawa na san akwai abubuwan da malami bayanin su insha Allah rabbi idan mun dawo za mu ƙara bincikawa mu dora da kai nan tsaya. Na ku Shamsuddin da shi da kasance da ku da cikin wannan shiri tare da shehin malami Sheikh Abdul Qahir Al-Jilani, ƙwararre masani abin da ya shafi bangaren tarihi na wannan ƙasa ta mu ta Hausa. Akaram kallah wa masu kallo da sauran. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa alaikum salam wa rahmatullahi. Insha Allah rabbi sai shi na gaba za mu fara sanar da ku ku tabbata kasancewa da wannan gidan TV na Mandawa TV domin samun sabbin shirye-shiryen da za mu dora. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.